Assalamu alaikum masu kallon tashar Gcmx Gizawa, gatan manoma alfaharin 'yan kasuwa. Ni ce taku Zainab Abdullahi na gida wacce nake gabatar muku da wannan ƙayataccen shirin mai suna Gwani na Gwanaye daga masana'antar Kannywood. Saurara zan tsara, ɗan jirgi zai tafi bajira, mata da maza kuma yunkura, mata kokari shakara, dan gayu sun ankara. Ko da tiyar fara kuke shafawa da jagira, to duk mun ankara, za mu koyi angara. Hajiya Zainab, zan da muke aktin na ɗan zamani. A aktin ɗin hada ayaba a ciki? Ai ka ajiye ka gama, in ka gama mana aktin sai ka ci ayaba. Amma munafikin nan baya ciki ko? Billahi la ilaha illa huwa su shaida ne, kuma ni na tabbatar da cewa ba na san munafici. Kai, karin buɗe dan kallon waye ga abin da ake ciki ko ba gaskiya ba. Duk wanda ya ce Allah ya sa ka zama gwamna zan ce ba amin ba. Maƙiyanka zai nuna yafi mai sanka in an cewa ka fi so ka tashi ka nuna kanka kamar yafi. Muna muku albishir, wannan shirin na Gwani na Gwanaye zai dinga zuwa muku ne duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. Ba sa ji a so ki bari ji kalamaina, soyayya ta ni da ke ba sabawa, ba sa ja. Sannan kuma za mu maimaita muku a ranar Lahadi da misalin karfe 9 na dare. Ku dai ku kasance da Gcmx TV a koda yaushe. Gcmx TV gatan manoma alfaharin 'yan kasuwa tashar kowa da kowa.